Hello viewers, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina fatan kowa yana lafiya cikin yardan Allah, ina ma kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da kowa sani, suna na Sayyida Sadiya Haruna, yarinya son kowa kin wanda ya rasa. Maza gani na nazo izuwa a gare ku. Kun san masalan da yake faruwa ne yanzu? Sai ka ga namiji da lafiyar shi da komai, amma zaka gan gaban shi baya aiki mai kyau. Excuse me Fati, don't distract me, I'm making a video. So hope you people are with me. Zaku gan wani namiji gashi nan dai santa lele namiji, sai dare yayi an zo za a yi ungaugau, sai a gan kuma ba namiji bane, suna ya tara a namiji. At early age muna da irin mazajen nan, kuma sugar daddies din mu mamas especially su suke fama da irin matsalan nan, kuma su they want young guys like us. Kar ku damu, Sadiya ta kawo muku solution. Bari ma ga wani abu guda daya, zaka ga namiji da yana zama yana haka da gaban shi. Do you know the meaning? Akwai sanyi a tattare da kai, kar ka damu. Sadiya Haruna ta zo muku da maganin da zai maka wannan maganin wannan abu. Kun gan shi? Kun gan shi? Babu sada. Ka cire stingin. If you are very stingin, ka ajiye stinginess dinka a gefe. Come and patronize me and buy this from me. Babu sada. Ka siya duk zai maka wannan maganin sanyin na zaka ga namiji zai zauna yana wani haka. Duk wannan sanyi ne. Ah, who is knocking this door? Da Allah bude yake duba mana kowa ne. But don't start stop, but I will continue with my video. Sana'a ce ba. So, kun gane? Maza ku zo ku siya wannan, is very very important. Very very important. Ku zo ku siya, please. Zaka ga namiji zai sex da mace. First round din nan, it means a lot to her. Yes, I'm saying this. Kakara was kokol one kam. First round din nan, it means a lot to her. Saboda shi yafi dadi. A wannan lokacin ne kai ma sha'awan ka yana kusa, a wannan lokacin ne ita sha'awan ta yana kusa. So you have to satisfy her a wannan first round din nan. Idan baka yi satisfy din matanka a first round ba, my brother, if you are not satisfying your wife a first round, you need this. Shi zai sa ka kai lasting. Sannan idan azzakarin ka kararrami ne kamar haka, zai sa shi kusan shi sex ba wai dan katon abun bane. No, yanayin da zaka yi service da shi ne, yanayin strongness din shi shine sex, ba wai dan mutum zaka ganshi da babban dick amma he don't know what he is doing ba. No. Idan ma dick din ka kararrami ne, idan ka sha wannan magani zai kara maka karfin gaba, ka ji abun yayi dumurmur, kana sa mata kana shige ta, za ta ji yes wannan abu ne shige ta, ba kana sa mata ba ta jin komai ba, ka sa mata ta ji har kunnanta. Idan ba ta ji har kunnanta ba, my brother, come and buy this. Ka tabbata a first round din nan kana satisfying din matanka. If you are not satisfying her, you need this. Sannan idan kana da ciwon sanyi, wannan ma yana magani. So you people have to place your order. I want a number that doesn't say 08102985465. Kuma, don't forget to follow my business page at Queen Sadi Skincare. Had the mom mata nake siyarwa, amma yanzu na dan dakata muku mata. Yanzu na maza nake, maza na fama da wannan matsalan, shi yasa na sa akai wannan abu all the way from Lagos. Kai order. Delivering fee is just 1,000 naira. Duk inda kake za ka biya kudin magani, ka biya kudin delivery, akai maka har inda kuke. So sugar daddies din mu da young samari marasa karfin gaba, you need this. You people need this. Barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Just DM me, serious buyer. Ni I'm doing my business ne, kar ka zo ka ce wai Sadiya ka kawo wata magana da ba. No, I will block you straight. If you are for business, you are welcome and you will become my friend. But bazai yu in ajiye number na ka zo kana damuna ba. This is business, serious business. Maza, majority of you need this. Okay? So, na bar ku lafiya, ina muku wa fatan alheri, and I love each and every one of you.